A Najeriya Atiku ne za mu bi. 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 Da fari sunan Allah nake sakawa. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Mai bani yau da gobe kuma baya gazawa. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Allah ka taimake ni waƙar na yobiyawa. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Malare ni dukkanin shirri ya Ubangiji na. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Ni ba na yin fushi da wani har a zuciya na. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Balle na kulla shirri a cikin su ƴan uwana. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Harakan da ke gabana akan ta za na zauna. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Shi yasa nake yin gaba a dukkan lamurana. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Ni Idi yaro na roƙe ka Ubangiji na. Rabi shugaban ƙasa ta gaba Atiku baba. Atiku ai namu ne kuma shi za mu zaba. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Shi za ya ba mu haƙƙi na mu ba batu na zamba. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Kun ga talakawa ai ba batu na gaba. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Na rikon ƙasa ta abai Atiku baba. Shi za ya kare dukkan haƙƙi na talakawa. Talakawa yanzu mu waye babu mai zuga mu. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Sai su ba mu ɗan kuɗaɗe su karbi ƙuri'an mu. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Su nuna ai suna son mu babu mai taɓa mu. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Su ce idan mun ka zaɓe su za su kula mu. Gashi mun yi zaɓen nasu muna hawaye. To wazirin Adamawa Atiku mun yaba ma. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Addu'ar da za mu yi maka Rabbi ya taya ma. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Ya baka shugaban Najeriya kuma ya rika ma. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Waziri garkuwan talakawa muna kiranka. Domin riƙon ƙasa ta kai ne za ka iyawa. Tuya ban sanya albasa ba. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Alhaji Muhammad El Yakubu ina yaba ma. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Dan amanan Atiku na she sannu baba. A Najeriya Atiku ne za mu bi. Ga gidan rediyo gotel yana hannunsa. Ai amana ta sa aka bashi ya rikewa. Gwamnan Adamawa, gwamnan Adamawa, gwamnan Adamawa. Mai aiki ake yabawa, gwamnan Adamawa. Gaskiya ba shi gazawa, mai kyauta ba shi rasawa, gwamnan Adamawa. Mai addu'a bai karyewa, ba ƙarya nake faɗi ba, gwamnan Adamawa. Musa kuje kudu ba. Shine gwamna na jihar gwamnan Adamawa. Shine fa na zaɓa kuma shi za na ƙara zaɓa. Gwamnan Adamawa. Mai kudu ya yi maimaitawa. Gwamnan Adamawa. Kintirin gwamnan Adamawa. Kintirin gwamnan Adamawa. Ala ƙara lafiya. Kintirin gwamnan Adamawa. Domin neman ƙarin bayani 091 35 62 61
08. Na gode.